Assalamu alaikum warahmatullah, jama'a barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan bidiyon. So a wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da mutum zai converting ko kuma in ce zai tura katin da ke a cikin layin shi, wato ma'ana airtime katin kira kenan zuwa account ɗin shi na banki su zama kuɗi. Idan ba ku manta ba a kwanakin baya na taɓa kawo muku bidiyo akan wani process da ake yin wannan abun, so amma sai dai wannan process ɗin yana da bambanci da wancan, saboda wancan idan ba ku manta ba suna ɗaukan at least 70%, suna ɗaukar 30% su ba mutum 70% na katin shi. So sannan kuma wasu suna cewa suna samun matsala da wannan website wannan application ɗin. So wannan process ɗin da zan kawo a yanzu at least 90% na katin ka zai shiga cikin account ɗinka na banki, a haka za su karɓe shi. Misali, idan kana da katin naira 100 za su karɓe shi a naira 90, idan kana da katin naira 1000 za su karɓe shi a naira 900. Ok, so don haka yanzu kai tsaye ba ta ɓata lokaci ba, sai mu wuce a fara bidiyon. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon, kar ka manta idan baka yi mana subscribe ba ka danna mana alaman subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa ka zaɓi all, ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Abin da za mu yi amfani da shi a wannan process ɗin wani website ne da za mu yi amfani da shi mai suna dataway. Website ɗin dataway na sha kawo muku bidiyoyi a kan shi da kuma yadda ake rijista da wannan website ɗin na dataway. So wannan website ɗin website ne da aka tsara shi domin siyan data a website ɗin, ko kuma ka siya kati. Misali, ka siya kati a haɗa maka shi a nambobi a baka kai printing, ko kuma ka rika siyan data irin datan nan da mutane suke siya ana turawa mutane dai da sauransu ta wannan website ɗin, za ka rika siya wa mutane. Banda wannan ma kuma ana yin abubuwa sosai da wannan website ɗin domin har kuɗi ana samu da shi. Na kawo bidiyo shi ma akan yadda ake samun kuɗi da wannan website ɗin. So yanzu dai a takaice a wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da mutum zai yi canza airtime ɗin shi, wato ma'ana katin da ke a cikin wayar shi ya zama zuwa cikin account ɗin shi ta hanyar amfani da wannan website ɗin mai suna dataway. So amma kuma kafin nan ya kamata ka sani cewa wannan website ɗin mai suna dataway ya zama wajibi ka rijista da su kafin ka fara amfani da su, wato ma'ana kafin ka fara siyan data mai sauki a wajen su, ko ka fara saida wa mutane data ta hanyar website ɗin, ko kuma kati, ko kuma ka juya katin ka ya zama airtime da dai sauran abubuwan da ake yi. So don haka kai tsaye ka duba description na wannan bidiyon, akwai link na website ɗin da zan aje maka, wanda kana danna shi kai tsaye zai kai ka website ɗin inda za ka yi rijista. So kafin ka yi rijista akwai subscription da za ka yi na naira 2000, wanda wannan subscription ɗin za ka biya ne domin su tabbatar za ka rijistan. Idan ka biya kuma za su siya maka data ne, su aje maka a cikin shi wannan account ɗin naka na dataway, wanda idan ka so za ka iya ka zo ka sai da wannan datar ko kuma ka tura ta zuwa cikin layinka. Ok, so zan aje muku bidiyon yadda ake yin rijista da wannan website ɗin a description na wannan bidiyon, so that mutum zai kalla yadda zai rijista da yadda zai amfani da website ɗin. So anyhow, idan ka rijista da wannan website ɗin na dataway, idan ka zo ka shigo shi cikin haka kamar haka, kai login ɗin account ɗinka, za ka matso daga ƙasa ka zo inda aka sa wannan, za ku ga wurin da aka sa swap airtime. So za ku ga an sa airtime to cash, gashi nan wajen an sa only 10% fee. So za ka shiga inda aka sa swap now kamar haka, sai ka bari ya wuce. Ok, so za ka zaɓa ko na wani layi ne, za ka danna wannan alaman. Misali, mu yanzu za mu sai da katin mu da yake a cikin layin mu na MTN. So misali yanzu zan zo zan yi checking balance a cikin layi na MTN kamar yadda kuke gani yanzu. Misali yanzu a cikin wannan layin akwai kati na naira 14,582. So misali yanzu mu ɗauka cewa zan sai da katin naira 5000 a cikin wannan layin nawa, don haka kawai sai in zo in sa number wayar da na san da cewa a cikin ta katin yake. So wannan number wayar da zan sa a yanzu a cikin ta ne katin yake, don haka daga ita zan tura musu wannan katin da zan saida. So sai kuma ka zo nan ƙasa ka sa amount. Misali, kamar yadda na faɗa zan sai da kati na naira 5000 kamar haka. So kana sa naira 5000 a nan ƙasa za su nuna maka ko nawa za su baka. Misali, za ku ga gashi nan za su ɗauki naira 500, za su bani naira 4500 zuwa cikin account ɗina na banki. So sai ka bayan ka sa wa'innan bayanan sai ka shiga inda aka sa proceed a nan ƙasa. Daga nan za su baka number da za su ce ka yi transfer ɗin wannan katin, kuma exactly ka tabbatar da cewa daga cikin wannan number da ka rubuta zuwa cikin ita wannan number ta sama
ka tura wannan katin. So misali yanzu zaka zo kamar yadda kuke gani zaka danna number domin ka yi copy ɗinta, idan kuma rubuta ta ma zaka yi su sai ka rubuta ta. Anan zaka ga sun yi maka bayani cewa ga yadda zaka yi transfer ɗin nan idan baka iya ba kenan, idan kuma ka iya shi kenan normal sai ka je ka yi transfer. Don haka misali idan daga layin Airtel ne ko Glo ko Nine Mobile duk za su rubuta maka instruction a cikin wannan green ɗin akwatin na bayanin yadda za ka yi wannan transfer ɗin har ta shiga cikin ita wannan number da suka baka ta sama. So kamar yadda kuke gani zan zo cikin layi na zan yi transfer na katin naira 5,000 zuwa cikin wannan number cikin sauki. Misali ga number nan nasa sai in sa star, sai in sa katin naira 5,000 kamar haka, in sa star, sai kuma in sa pin ɗina na transfer na wannan layin kamar haka, sai in sanya alaman hash. So kai tsaye ina turawa a cikin wannan layin. Yanzu misali za ga shi nan successfully mun tura naira 5,000 zuwa cikin ita wannan number wayan kamar yadda kuke gani yanzu. So idan ka tura adadin da ba shine wanda ka saba ko kuma ka tura da number da ba daga ita ce number da ka rubuta ba, so wannan kayi shi ne at your own risk, saboda na'ura ce za ta yi processing. Don haka kawai na'ura za ta jira ne ta ga an tura 5,000 daidai kuma daga cikin ita wannan number da ka rubuta. So sai ka shigo cikin website ɗin kamar yadda kuke gani yanzu. Okay, so bari mu gani. So kana dawowa kawai sai ka shiga inda aka sa complete, zaka gan shi daga nan ƙasa kamar yadda kuke gani yanzu. So daga nan za a ɗan jira, misali za ku ga gashi nan ya ce success airtime request has been received. So kai tsaye daga nan idan ka zo daga nan ƙasa za ka ga adadin da suka baka, misali gashi nan airtime transfer da kuma amount. So sai ka jira ya wuce. Misali za ku ga wannan yana pending, wannan kati ne na naira 1,000 ɗazun na sai da suka bada naira 900. Shi gashi na har ma yayi approve lafiya lau, har sun tura min kuɗin zuwa cikin account ɗina. So don haka yanzu wannan yana yin pending, za mu bashi lokaci zuwa lokacin da zai shiga. Okay, so zai ɗan iya ɗaukar lokaci, don haka sai mu jira ya gama. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu za ku ga gashi nan status ɗin shi ma ya zama approved kamar haka, wanda hakan yana nufin yanzu haka na'ura ta duba, ta tantance kuma ta tabbatar da cewa an tura wa'annan adadin kuɗin daga cikin wannan number kuma adadin kuɗin exactly. So yanzu haka nan wajen ina dawowa baya daga cikin account ɗina kamar haka, zan ga kuɗin sun hau ainihin main account ɗina kamar yadda kuke gani yanzu. So misali na ce muku zan aje muku bidiyon yadda ake register na wannan website din. So nan inda aka sa wallet balance din nan ne inda kuɗin za su shiga. Kasancewar tun a da akwai kuɗi a ciki waɗanda ba su da yawa, so shi yasa za ku ga yanzu kuɗin har sun kai naira 500 da wani abu. So don haka yanzu kawai idan kana son ka tura kuɗin zuwa account ɗinka sai ka shiga wannan alamar na tsakiyar nan inda aka sa send money. So kana danna shi za a ce ka zaɓa bankin da za ka tura. Misali mu ɗauka cewa zan tura a cikin Kuda Bank, sai ka sa account number. So misali ga account number na nan 20040589926. So kai tsaye zai nuno maka sunan account din daga nan ƙasa, sai ka shiga inda aka sa amount. Misali mu ɗauka cewa zan tura naira 5,000 saboda akwai naira 5,000 cikin account din. Sai kuma narration, idan akwai bayanin da zaka sa ka sa, in kuma baka san sa bayani sai ka sa wani abu. Okay, so kawai kai tsaye sai ka shiga inda aka sa proceed kamar haka. Daga nan za su nuna maka receipt cewa za ka tura zuwa Kuda, ga sunan account ɗin nan da sauransu. Sai ka shiga inda aka sa submit, sai ka sa pin ɗinka na shi wannan website ɗin mai suna dataway. So kana sa kamar haka ka shiga inda aka sa submit, ka danna OK, shikenan za ka yi confirming sai ka bari ya wuce. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu za ku ga gashi nan kuɗin sun shiga yanzu lafiya lau, ya nuna successful kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan a nan wajen. So yanzu haka wa'innan kuɗin sun shiga cikin account ɗinmu na Kuda Bank, wanda yanzu haka da zan fita in je in shiga muku cikin bankin Kuda Bank, za ku ga receipt na shigowar wa'innan kuɗin. So amma yanzu gashi nan mun yi refresh, za ku ga yanzu 5,000 sun fita, saura naira 180. Okay, so bari mu je yanzu mu shiga cikin Kuda Bank domin mu nuna muku yadda wa'innan kuɗin suka shigo. Okay, so yanzu haka za ku ga receipt na naira 5,000 sun shigo. Idan kuma muka duba daga nan ƙasa za ku ga kuɗin sun shigo ne daga dataway. Za ku ga gashi nan paystack/dataway from me, shine bayanin da ne. So a takaice dai wannan shine hanyar da zaka tura kuɗi daga wannan account ɗin naka na dataway zuwa bankinka, ko kuma in ce gaba ɗaya dai tun daga layinka zuwa account ɗinka na dataway zuwa kuma cikin bankinka. Okay, so mun gode sosai da kasancewa da kuka yi da Arewa Daily Tricks. Sai da mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.